wannan ne gidan. Kai, amma gaskiya gidan fa ya kyau da kuma tsari. Ko za mu shiga ciki ne ka gani? A'a, ai na riga na san gidan ai. Ba gidan Alhaji Ma'azu bane? Ai ni ya ba dillancin gidan. To, nawa kawai gidan kuɗi? An masa kuɗi miliyan 3.5. To, in dai miliyan 3.300 zan biya in kun sayar. Kawu ai. Dakata ni fa na gama magana ta. Ban mu kullum mota ta. Hello, assalamu alaikum. Na kira ne akan maganan gidan nan. Na sayi shi miliyan 3.500. Da Allah ka yi haƙuri Alhaji. Wallahi bayan tafiyan ka kawuna ya zo ya ga gidan kuma yana so. Har ma mun gama magana. Shikenan. To na gode. Allah ya saka. Dama Alhaji na zo akan maganar gidanka da ka ba wa ɗan wana Ahmad dillanci ne. Haka. Shine na zo akan da Allah ina so a ɗan mun ragi. Nawa ya bar maka gidan? Ya ce min ka bashi akan miliyan 3.500. To amma ni na taya gidan ne akan miliyan 3.300. To sai na ga tun da shi can yaro ne na ce to gurin zo in same ka ko zan da samu rage akan yadda na taya din. Ai yadda kuka yi da shi din nan haka yake. Ba wani rage da za a yi ko na kowa. Kawu? Na? Wani ya kira ni wanda muka fara yin maganar gidan da shi. Ya siya gidan akan miliyan 3.500. Amma ganin kai na gida ne mun bar maka gidan akan miliyan 3.300 din. Gara a ce kai ka mallaki gidan da a sayar mu na waje. Shine na kira ka na sanar da kai. To shikenan. Kai, gara dai na sai gidan nan a wajen alhajin nan. Don watakila ba zai ba wa yaron nan ko sisi ba, amma idan na sai gidan nan a hannun yaron nan ban san nawa yaron nan zai samu ba. Kar yaro ya samu kuɗi kawai ya zo yana maka wani faɗi. To ba damuwa da ina ka bani akan number ka sai tura maka miliyan 3.500 na kawai. To yanzu bari in je in kawo maka takardar. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. A'a, kawu ka zo nan ne? Na zo ne sanar maka cewa kawuna yana buƙatar wannan gidan da ka bani da to shi ne ce bari na zo na faɗa maka kar wani ya zo ya maganar gidan. Sannan kuma naga ka turo min da kuɗi na 500,000. Na menene? Haka ne, domin ka san lokacin da na baka wannan gida dama a raina wannan gida miliyan 3 nake so kawo mu, kuma ma an saya da nawa ne wannan yankan naka ne. To yanzu kuma sai aka yi sa'a aka saya miliyan 3.500,000. To kaga wannan 500 ta ce shi yasa na tura maka. Saboda haka wannan takaddun gidan sai ka je ka samu lauya na ku gama. To na gode Alhaji. Allah ya ƙara girma. Amin amin.